Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As you all know me, I'm Sadiya Haruna. Yeah, the only radio that works without battery. So, good day to each and every one of you. Yau ina so in yi magana akan waya. Ya, wannan. Kowa dai ya san wayan nan. Kun ga wayan nan yana haddasa masifa, yana kawo alheri da sharrinta. Komai wayan nan yana kawowa. Bala'i ne waya. So ga wani shawara kalilan da nake so in bayar akan waya. For example, akwai wasu 'yan matan da za ku gan koko budurwai da samari idan suna chatting sai ki gan saurayin ke ce miki, baby ya kike yanzu, ya kike kwanciya, dan Allah haska min kanki in ganki. Karke da kice zaki haska kanki half naked. Kada ki yadda. Sannan ko da mijinki ne, ban gan dalilin da zaki haska kanki half naked ki tura mishi ta waya ba. Idan yana so ya ganki half naked ya zo gida ya ganki.